Ya me, zo ka mun shayi. Kai mai gida yana ciki? Yana ciki. Assalamu alaikum. Mayaqi. Ha? Ubanta. Iye? Ubanta. Mayaqi. Kai. Amma fa ni jaridar da aka raba shafin nan bai mun daɗi ba. Sai nake ganin kamar kanin labaran zai daidai da bukatar ka. Haka ne, amma ba kamar yadda kai tsammani ba. Domin guguwar ta taso ta haɗe shi gaba ɗaya. Hakan ne ya jawo haɗewar farkonsa da tsakiyarsa. Kuma shafin ƙarshen shine cikamakin tsarin labarin domin yanyana ta gaya mun yana gurinka domin kai ka yage shi. Ba yage shi ne ba, dugunkunan shi ne ta inda ba zai wani amfani ba. To ina da buƙatar ganin sa domin ka sai takarda matukar ba ruwa ta sha ko wuta ba akwai yiwuwa za ta sake motsawa. Domin an gaya mun karo na 3 kenan ana ganin sunan yanyana ta a jikinsa. Ban san inda za ka same ta ba. Ni ma tsintatta ne a hanya. Na karanta shafin da ya dace kuma na jifa da ita. Ubanta kenan. Amma ka san cewar fitilata babu duhun da ya sai mata shinge. Idan kai kokarin sata a duhu to zan sa ma ka wuta gaba daya. Kaga haka zai bani ikon shafe dukkan shafukan da ke cikin jaridar. Mayaqi kenan. Me yasa idan hakorin ka yana ciwo sai ka dinga kokarin cire shi? Me yasa ba za ka sa masa magani ba dan ka samu damar tauna kashi da shi gobe? Ai ni bana jure zugin da zai ringa damun zuciyata. To idan da haka ne idan idan ka yana ciwo, to shi ma ka cire shi mana. Na gane ta yadda hadirin ya taso, watakila ma ta haka ruwan zai sauka. Mayaqi ne gashi nan shine da kanshi in ka ganshi karka bi shi zaki a cikin dawa ba mai farauto shi in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi a duniya Mayaqi ya zo duba ka gani a duniya